waka sarki ne banda ni sauran kwasuna ne ba wai a jihar Kano ba arewa ba a iya daga hannu ba malam ne a waka ba kuma ni ba allarin ma ba kolobe zan masa koma kangaran bai kai ni shura ba inda magana ta waka ce ko bani bai kai ni nisa ba ku daina batun a tantance tuna an wuce ya uwa kwance wanda ke satar fasaha a waka bangare ko kamata ba kai ne ka rike sana'a Allah ke ba da sa'a ilimi ka fito ka nema ka zama mutum ba jahili ba dutse nake fassa taro kuma ba a bani tsoro rago akuya da kwaro idan ba wanda ya bani rai ba wannan duniyar rubutu take yi sai ka biya da kanka in wani ya tambaye ka da waka aminta ka nuna kanka in kai gaba wani ya ce da waka fiyar da a nuna kanka maganar wani za ya soka batun da kamar ba a gaske ne ba jama'a na tambaya ta waka ta aba a janta wasu na kona a jeta nazari kullum na ke tangane ba ce ba zaune ne ba wani waka na dauka na juya wannan banniya ba da mawaka masu fata na fito da salo su sata haka Allah ya hukunta salon da nake a waka sun yarda ba sa iya kirkira ba karka yarda kana bin dan adam dan kuɗi ko girmama dan siyasa idan har ba ranar da zai yi ma wanda ba ni dubbai ina a cikin wadata ba zan ce bai dan agaza ba wanda ba ni kwabbai ina halin bukata ba zan taba mantawa da shi ba da waka ce take ba da kyauta a da wani bai rakawa a wada koko a wanzai duk wanda ya bani kata ko bai wuce nisan wa da shi ba amma waka ku zo mu zanto in biya muku dan karatu ku ji yanda nake rubutun da ke sakan wasu har ya zanto ka da ka ba ɗaya ne ba da ba ɗaya ne ba da ba ɗaya ne ba abinda wa'yansu ba su sani ba inda ka take karka saka inda ba take karka saka inda da take karka sada koya abinda bakwai iya ba sauki nake na fi tsada kara kunya na gada sarki nake kangaran lallaba ni ya kangaran wanda du ya tabo ni in na fashe ba zai ji da lalama ba ƙarya ne babu sarki mawaka ni da ya ne saraki abinda na ce idan bai babance kowa ayi kurun ba